إليه يرجعون وقالوا لولا نزل عليه آية من ربي قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت قدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين غاشي الله سبحانه وتعالى mai kowa mai komi gwani mai duhun dare da hasken rana da ganin dama da iyawa da iko da isa na sarki Allahu ya ba mu ikon halartar wannan masallaci na alqur'ani da ke kofar sauri a wannan rana ta litinin wata daidai da 17 ga watan 6 shekara ta 2024 miladiya ta annabi Isa alaihi salatu wassalam kamar yadda masu tarihi suka ce ba dan komi ba sai dan wa'azi da alqur'ani amuna cikin suratul an'am inda muka kwana a aya ta 36 kuma anan ne za mu ci gaba da karfin mulkin Allah Allah ka taimake mu abinda za mu faɗa ya zama daidai Allah ka cika mu lada wanda za a yi kure saboda karancin ilimi Allah ka yi mana gafara Allah ka yarda da mu karrar ibadun mu ka samu gama da duniya lafiya kai mana maganin dukkan fitintunu albarka na bada alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ce inna ma yastajibu allazina kasani wa'innan da suke karba kiran Allah yasma'una masu sauraron maganar Allah wal mauti wal mauta matattu su kuma ya ba'athuhumullah su zama cikin shiri Allah sai ya tada su summa ilaihi yurja'un summa ilaihi turja'un ko sannan makoma gurin Allah subhanahu wa ta'ala take to tunda matattu za a tayar da su idan ka an tayar da su dalilin tashin za a yi bincike kowa abinda ya aikata shi zai gani a file dinsa kowa abinda ya aikata shi zai gani a littafinsa kowa abinda ya aikata shi zai gani ga hannunsa ko dai a gani ga hannun dama ko a gani ga hannun hagu Allah ka taimake mu da ganin littafin mu a hannun dama duk wanda ya samu ganin littafinsa a hannun dama to wannan bawa ya dace duk wanda ya samu ganin littafinsa a hannun hagu to wannan bawa kawai yayi asara Allah ka raba mu da asara duniya ka raba mu da asara lakira wa qalu sai suke cewa laula nuzila alaihi ayatun min rabbi dan miye ba a safkar da aya ba daga wurin Allah malici ma'ana suna faɗa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo da alqur'ani ya zo da sakon Allah Allah ya ce ku yi kaza Allah ya ce ku bar kaza Allah na san kaza Allah ba ya san kaza to amma su abinda suke inkari me yasa bai zo da aya ba ma'ana zuwa da aya kamar yadda annabin Allah Salihu ya zo da taguwa kamar yadda annabin Allah Musa ya zo da farin hannu kamar yadda annabin Allah Isa ya zo da warkar da makaho da ya zo ya tayar da matacce da ya zo da almai brus ya zo ya addu'a ya shahe shi to shi manzon Allah me yasa bai zo da irin wannan ba abinda suke tambaya kenan qul inna allaha qadirun ala an yunzila ayatan kace ai Allah mai iko ne akan ya saukar da ayar irin yadda yake so wannan bai ga dama ba haka ya ga dama ya aiko shi da alqur'ani in kana yadda ka bi ka tai aljanna in ba ka yadda ka bari ka tai wuta walakin aktsarhum la ya'lamuna matsalar da aka samu mafi yawan mutane ba su da sani Allah ka samu daga cikin masana sai qur'ani yake ce mana yaya wa ma min da
fil ardi wala da'irin yaqiru bi janahihi saidai illa ummu namsalukum ni qur'ani yace amma farana fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yusharu Allah subhanahu wa ta'ala yace wa ma min dabbatin fil ardi babu wata dabba da take tafiya a bayan kasan nan mai kafa biyu ko mai kafa hudu wala da'irin yadiru bi janahihi ko kuma tsuntsu da yake tashi akan fukafukin sa illa umamun amfalukum al'umma ne duka halitta ne misalin ku duka bayi ne na Allah ma faratna fil kitabi min shay babu wani abin da Allah ya yi sakaci bai sa cikin Qur'ani ba komai akwai shi cikin Qur'ani sai dai iya inda ilimin ka ya tsaya ko kuma karkace daga gare ka an kure ilimi diyar da ka kai da ilimi akwai wanda Allah ya mishi baiwa ta ilimi sama da kai haka yake to wannan in muka lura da wannan zamu zauna lafiya kuma in ka lura da wannan kai da wannan to zaka rage girman kai duk irin yadda ka kai kasancewa komai wallahi akwai sama da kai duk yadda ka kai da sanin abu akwai sama da kai duk yadda ka kai da wayewa akwai sama da kai duk yadda ka kai da wauta akwai sama da kai duk yadda ka kai da rishin hankali wallahi akwai sama da kai Allah ka sa mu cika da imani domin duk irin abin da ka sani na alkhairi wallahi idan ka zo ka ji wani wani yadda shi hida nashi dole kai sai ka kara azama ka ce kai Allah ne gagar da mu duk irin yadda ka kai da zafin nema idan ka ji wani to dole za ka ga cewa akwai maza gaban ka to haka ilimi wallahi yadda kai da cewa wajen mulki wani na saman wani duk yadda wani mai mulki ya kai ya sa riga ya zauna kujera yayi rawani ga fadawa wallahi da ya je wurin wani sai ya sunkuya kai karka tunanin cewa wai ai mai unguwa in yaje wurin hakimi ko in yaje wurin dagaci dagaci yaje wurin hakimi hakimi in kai ba shi yake ma magana ba sarakunan kansu wannan sarakuna ce duka sarakuna ne ko a sarakunan akwai sarki ko a sarakunan saboda ai akwai wanda shi sarki ne amma zai rika tallafa wa wannan sarkin da rigunan da zai sa sarakuna ne amma shi da kanshi ya san wani ya fi shi kuma shi da kanshi zai zo ya rika rage wuri shi da kanshi zai rika neman shawara shi da kanshi zai rika ce ma toran ka rade yanzu wannan abu ya kuke gani ai duk abin da yana hannunku mu dole ne duk abin da kuka bada shawara shi zai to ai wani shi sarautan garden ta yi in kin rage shi sai dai a ruwa mai asiri dan sarki ne wani ko sarauta sai yanta yi irin su mai daki da kabewa na'am kware ko yace mu in an san ma ba za a biya mu bukatun mu ba bar dai mu kama bakin mu na'am Allah ya sa mu dace albarka na bada alqur'ani to duk yadda ka kai akwai sama da kai mulkin kanshi wannan na siyasa da ake magana akwai gwanoni su kansu gwanonin akwai gwanon cikin gwanonin a majalisa ɗan majalisu ne to su kansu a ɗan majalisa akwai wanda da ka ganci dole ka rage mai wuri to kai Allah ne ya taimake ka tsinken ragen ka aka a ka san akwai irin wannan wanda kawai Allah zai kawo tuntube ne za a yi sai wane ya hau mulkin sai a same shi da akasi kadan uwarka ba ta da matsayi kaza ubanka bai da shi danginka ba mai shi dukkan zuri'arku to ta dalilin wannan abin sai a ce wane ya tuntube kuma ya doshi kai wane zo ka ce kai ka san nadi ne na Allah in kana da hankali to amma akwai wanda kai ka san cewa in sayan kujera ake sayan ta yi kuma yana da kudin da zai sayi ta domin ya gwada kudin ya zidda su ya tafi kai ko sai da su wani suka tsaya ma kai ka san akwai bambanci ko zuwa akwai kuka zauna in kana da hankali ka rage wuri a nan wurin ne za a ce a ce to wannan yaron ku sa shi wuri kaza akwai wanda shi da ka zawo shi ka ce mai a to ranka dai ko ka zama ne ka daukan sakarai mana ni za ka ce in je a hawa nan kujerai ko ni za ka ce in shiga kwamiti na kaza in za ku sa ni kwamiti ku sa ni kwamiti wallahi ba zan je wannan kwamitin ba kun ba zai yin ba kuma dole a nemi wani kwamiti mai kwari a bashi ka san ba magana wai kujerar na ba da ake hawa na a'a a sa ka cikin wani kwamiti wanda za a zama na cewa da ku ake zama duk zaman da za a yi kuna da wasu kuɗi da ku ake tafe kasashen waje duk abin da za a yi kuna da wasu manyan kuɗi shine ya ake samun kuɗin
kuke zuwa a tsara kwangiloli, kuke zuwa a yi ƙarya da gaskiya, a yi waye da sauransu. To dole shi bai iya cewa komai, ko Turanci yake bai cewa bai sa baki. Dan majalisa ne kuma sai dai ya shiru. Duk abin da za a yi na al'umma shi bai isa ya sa baki ba. Sai dai in sun zawo nan su zage shi. Bai iya an san musu, haka nan kuma tura shi. To kai ka san da wanda zai iya miƙewa, shugaban ƙasa na magana ya daddaga ya tsace ba mai daba, a zazzaga Turanci yana iya hawan kujerar shugaban ƙasa. Dan ba ka san ba ta hawa wurinka. Kaga akwai bambanci, ina fata an gane. To haka tunda ka gano wancan haka, to wurin ilimi ma na Alƙur'ani haka yake. Biyar da ka kai da sanin shi, akwai wallahi wanda Allah ya daga shi samanka. Ko wanda Allah ya daga shi samanka. Amma in kana da hankali, kai ka san wane ya fi ka, wane ya fi ka, saurara ka ji kai. Makaranta kake zuwa ka kafa tsangayar ka ce, aka ce, amma kai in kana da hankali. A tsangayar kai ka san wani dan baiwa ne, wani dan baiwa ne. In kana da hankali, ba magana girma ba, ba su matsayinsu da Allah ya ba su, kai ma sai Allah ya toma da naka. Za su baka naka wannan matsayin da Allah ya baka su girmama ka. Su ma sun san ka girmama su saboda baiwar da Allah ya musu. A ɗan baiwa ma ɗan ahadu akwai ɗan baiwa. Ina fata an gane. Allah ka sa mu cika da imani. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, diyadda mai ilimi ya kai, to akwai saman shi, akwai wani mai ilimi. Na farko dai ku sani, dukkanin irin abubuwan da Allah ke tsarawa, to gano ƙarshen ƙololuwa sai dai shi. Wane ya yi wani, wane ya yi wani, wane ya yi wani, to shi ma Allah ya yi shi. Allah ka sa mu cika da imani. To haka tsuntsu da yake tashi da fuka-fukansa, Allah ya ce al'umma ne kamar ku. Ma faradna fil kitabi ba mu yi sakaci ba kome iya abin da ka sani tsaya nan, kuma ka yarda cewa akwai wani ƙasa da kai, akwai wani sama da kai. Kome mun tanada shi cikin Qur'ani, ba mu yi sakaci ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka sa mu dace. Albarka annabi da Qur'ani. To sai Qur'ani yake cewa summa ila rabbihim yuhsharun, sannan wurin Allah mahalicci ne za a taro, bayi ko suna so ko ba sa so, sun shirya ko ba su shirya ba, mata ta rana da yana gun Allah. Sai Qur'ani kuma ya sake ce mana, wallazina kazzabu bi ayatina summun wa bukumun fi zulumat man yasha'illahu yudlilhu وَمَنْ يَشَاءُ يَجْعَلْهُ عَلَى صِرَاطٍ مُسْتَقِيمٍ قُلْ رَأَيْتُكُمْ إِنْ أَتَاكُمْ عَذَابُ اللَّهِ أَوْ أَتَتْكُمُ السَّاعَةُ أَغَيْرَ اللَّهِ تَدْعُونَ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا lalle wa'innan da suka ƙaryata da ayoyinmu, summun wa bukumun, sun kurumce sun bebance. Duk ulimat Allah ce suna cikin dubai, amma mai yashi illahu yudlilhu, wanda Allah ya so sai shiryatar da shi duk irin abin da za a yi. Yaya aka yi ne? Na gode. An taɓa, dole ne kake taɓa, kai ka san ka taɓo ba daidai ba. Allah dai ka sa mu cika da imani. To wanda duk Allah ya so yudlilhu, Allah ya ce sai ya ɓatar da shi, kuma in ya ɓatar da shi ba mai iya shirya da shi. Wanda kan Allah ya sofa, ya ja'alhu, sai ya sanya shi ala siratin mustaqim, bisa hanya wadda take madaidaiciya. Ularaitakum ila takum azabullahi awatatukum as-sa'atu a gairar lahi ta da'una in kuntun sadiki. Kuli ka ce, a ra'aitakum, shin mu ba ku labari, in atakum azabun lahi, idan azabar Allah ta zo muku, au atatkum sa'atu, ko kuma kiyama ta zo muku, shin wai abin tambaya, dinna shine tambaya ce, a ghairar lahi tad'un, shin wani Allah ba Allah ba za ku kirawo in kuntum sadiqin, in kun zama masu gaskiya? Wallahi ba ya kirwa, ko kun kira shi bai muku maganin komai. Ashe wajibi ne a kira, Allah shine abin kira. In an kira shi shine mai kawo dauki, in an kira shi shine mai yayewa, in an kira shi shine mai biyan bukata. Gaskiya ne.
duk wanda zaka kira ba Allah ba ka nuta cikin ruwa ka buga ka kira habu kai sama kai kasa sai ka rika kiran wani ai na dan sakwato da an ka fada ruwa wani na shehu kawo agaji yace kaga saki shehu ga kamatiyawa sai ga wurin ga tashi shehu kamatiyawa ka hito saki shehu Allah ka samu cika da imani sai Qur'ani kuma ya sake ce mana yaya qaliyahu tad'u sannan kuma fa ya kashifu ma tad'una ilayhi insha Allah ibiya wa tansawna wa tushriku bal iya bar shi Allah kadai tad'una za ku ci gaba da kira in an kira shi fa ya kashifu sai yayi ma tad'una ilayhi abinda kuke kiran shi kace amma sharadi insha sai in yaso kace shi kai ta kiran Allah kai ta kiran Allah bai so ba ya bakka cikin halin da kake ciki amma kuma bari in gaya ma in dai bukata ce kasa ta gaba kana neman ta gurin Allah dan ka kira baka samu ba ka kira kar ka gajiya itai wallahi lazimi ran nan kana nan sai a tattara sai fit ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wai wani ma yace wallahi shine ka kushe gogo ka kubuta can yace wai wani ya dauko shekara sai gano kai baka san wani ba yanzu shi mai abin ya ga dama ya ga dama Allah ka samu dace idan ya ga dama wallahi sai yayi dukkanin damuwa da matsala abinda ake kiran sa ake biyan ake neman biyan bukata in yaso sai ya ce na biya akwai wanda kuma zai ta kira sai Allah ya ce na ansa bukata ka ba ta samu wannan duniya eh haku wannan matsala ta taso ya zauna a ce mai ikaza ikaza abuga kaza wani ya buga an samu ijaba wani ya buga an samu kai a dauko wani lakani mujarraban a ce wannan namu ne na gado ba kowa muke babu amma saboda tare ka san tare na sa irin wannan a ce wani jaraba wannan eh ka san ko maki abe ma haka nan gaskiya ne maki bai dauko abin amfani ya ce maka wani ya jaraba wannan to sai ya ce ma jaraba wallahi sai ka jaraba kai yace kai kafa 1111 ka zauna ka buga ka sake bugawa ka mai da shi lazumin ka mai kake tai ce wai wani kafa yace wallahi kullun ma sai nayi Allah ya ce na ji kira gaskiya ne inna baka duniyan nan wurin iya shege za ai billahi ladhi akwai wanda kake gani tawaru inna kake gani wallahi tallahi da shin fudi ne ina mai gaya ma gaskiya magana da ya rika cin alert irin 50 million din nan irin 25 million riba 50 million na shigowa 100 million kawai can sai rika cin yana sansuna billion yana sansuna billion ba million ba billion wanda za a baka karci gaba da gurgurarta sai ka shekara 80 duk wata ka cin miliyan sai ka shekara 80 bata kare ba sai ka rika diwa a cikin account din ka rika ganin ta kwance billion din nan mai bakan hulaya bilalani sai ka ga hurhurar shi sai ka tana shayinin abin sha'awa kudi ne ta ci wallahi kudi ne ta ci a malam ai Allah dai kawo mu kudi ai kudi ko an tsuwa in suka zo alaji habba alaji to akwai wanda shi a kaida amma shi a ta Allah haka yaso ganin ka amma kuma duk abin da ka roka zai ce maka wani na ansa zan ma babban arzikin da babu talauci bayan sa kare ya hakuri sai a ta dan yaf yana kake son a ki yaf a dan ci asha ayi sitira so kake dai ka ganka kai ma ka fasa ka fantama kana irin hawan narkanar ka motocin nan AC na tashi in kai to duk wanda ka gaisa da shi sai dai jani kan nare ga wani irin arnan turare na tashi na'am ga wasu kafiran takalma alaji da wasu manyan agoguna da komai naka na manya ne kawai sai ga kuma kana nisan ta kana ce kai so gaskiya yanzu ashe ana ba sunan yanzu ko gaskiya ne sai mana kuna ta kokari ya kai ne ko an samu manyan kudin ne Allah ka samu cika da imani to akwai wanda shi cikin mashi'a ta Allah wallahi duk abin da akai Allah zai ce na ansa amma bukatar ka sai mun je lahira tambaya mu dan haka roƙon Allah malam Bahaushe yayi wata kalma yace ba faduwa ƙasa to ka dage kai tai bai faduwa ƙasa banza in ba gagatari ba gabota wallahi tallahi akwai abin da in ka roƙa Allah zai ma alƙawarin gafara kuma arzikin yace cikin
tsarin da aka yi na rayuwa banda kai kai ban san ya riga cikin wannan bangaren ba amma zan ba ɗayanka zan ba jikokinka zan ba ta taba kunnanka zan ba hunhun ɗinka daga nan wurin na yanke kuma saura su shiga cikin talauci roƙon Allah da kai ya isa su kuma can in iyayensu sun yi ya rage nasu in ba su yi ba sauran ba su ta faɗa cikin wahala a araje kai wani abin da gani shi kai kasa wallahi wani roƙon Allah ko wani abin da kake gani yaro ƙarya yake ba shi yawan nan bizinan ba an riga an bizina mai ne an sa taki an nome an gama kome eh sai da aka yi girbi ne kawai zo wallahi kai gida ina ga ma gaskiya magana a dage ai ta addu'a ɗan uwa kar ai wasa kar ai wasa mu guji ka rika gaya ma Allah bin sai kai wallahi kamar nayi kashi masallaci kai ni alazi ni wata abin da ake nayi nayi amma Allah kar ai haka nan Allah ya sa mu dace albarka na bada alqur'ani to shine Allah subhanahu wata'ala ce yaya watansauna haka nake so in ji Allah ya ce sai ku manta da dukkanin abinda kuke hada shi da shi Allah ka kiyaye mu to shi Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa yaya wala qadar salana ila mimman qawlika sannan kuma faqazalahum bilba'sa'i wadda'i mayyuwa la'allahum yatadda'un ha falawla idh ja'ahum ba'suna taradda'u walakin qassar qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malu Allah subhanahu wa ta'ala ce wala qad haqiqan arsalna ila umamin min qablika mun yi aike ga al'umma daban-daban na gabaninka ya rasulullah amma matsalar da aka samu idan muka yi aike suka ƙaryata suka yi abin da suke so bari mu baka labari fa akazanahum bil ba'sa wa dharra'i sai muka kama su da cututtuka da yaƙe-yaƙe mun yi haka ne la'allahum yatadarra'una ko sun kaskanta da kai su dawo su bi Allah ashe in Allah bauɗe ma dokar Allah ke sanyawa Allah jarauci bayi da masifa jarauci bayi da bala'i dan me ko za su yi rubos su dawo su zo su bi dokar Allah mu kuma yanzu bala'in na zawa sai ai jumping ga wannan hitina da bala'in da ma ake ciki ko sai a buɗa I modernizing din bala'in wata saban Allah ma daban kuma sai Allah ya kantaro ni bala'in kuma sai ya ƙara kuma ana nan kuma sai ga kawai wani saban Allah ya zo to hatta kai da inda ba a so an kai menene ai karshen saban Allah kisan kai mutane su rika kashe rayuka a rika zinace da matan aure da ƴan mata da jawaru ana luwadi ana madugo ana sata ana kisan kai kai wannan lokacin babu wani abin da ba a yi na saban Allah gaskiya ne komi duk wani abin da kake jin labari ana yin shi wannan lokacin ba yau ake magana an yi sallah ba an yi jiya an yi yau to bari in ga ma wannan abin da kaji mun ambata wallahi ba zan yi kafara ba babu wanda ba aikata ba wannan kangararren al'ummar da kake gani na farko irin wannan lokacin wani ya yi tagen na mata wani zan tafi gida in gaido shi baba zan je in gaido wance zan je in yi kaza zan yi to sun kulla a wannan hidimar ta sallah wani haka zai dauki mata wani sai ya raba ta ma da garin wani kuma waya zai buga muta yana wuri kaza kuma sai ta tadda shi wani za ta hito za ta ce za ta tafi unguwarsu za ta tafi gida nan zai zo ya dauke ta ya je sai ya gama biyan bukatar da yake so ya biya ya bata abin da zai bata kuma ta wanko jiki ta dawo gidan miji wani yau ya dauki saurayin da yake so ya je ya yi zina namiji shine ake ce maluwadi ko to a wannan hidimar ta sallah wani ya aikata wannan mugun aiki wata kuma ta yi amfani da me da wata mata wadda cewa lalle wannan aikin luwa'an madugo abu ne wanda Allah subhanahu wataala ya haramta amma ai wannan hidimar ta sallah wallahi wasu sun je sun aikata irin wannan to yaya ne za a yi mutane su zauna lafiya
za ku zo ku saki ciki ku kama saban Allah ku kama kashe rayuka duk wani fasadi wanda Allah ya hana mutane ba su hannu ba to shi Allah wai yana jin tsoron bayi ne da zai zo ya musu yadda suke so ba zai yi ba al'umma musulmi idan muna son mu zauna lafiya wannan abun wani abu ne wanda yake fili karara mu koma mu bi Allah matukar ba a koma aka bi Allah ba to ku zamo cikin shiri bala'i wallahi kullun in an ga wannan to gobe ma za a ga wani sabon model jibi ma za a sake ganin wani amma matukar aka gyara to kuma Allah zai gyara alƙawari ne na Allah in dai kuna cikin matsala idan kuna buƙatar gyara to Allah ba zai gyara muku ba sai kun gyara inna Allah la yughayyiru ma hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu bi qaumin su'an fala maradda lahu wa ma lahum min dunihi min wali jalla ta'ala ta inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah ba zai taba canza ma mutane ba suna zaman su lafiya cikin kwanciyar hankali cikin nutsuwa Allah ya kawo bala'i ya lullube su da shi Allah ya ce ba zan yi haka ba hatta yughayyiru ma bi anfusihim har sai in su ne suka canza da kansu in ana zauna lafiya ana kwanciyar hankali ga abinci ba tsadan rayuwa babu wata fitina komai normal yana tafiya kawai Allah ya yanko bala'i ya lullube ku da shi Allah ce bana yin haka hatta yughayyiru ma bi anfusihim har sai in mutane ne suka canza da kawunan su matukar kuka guji dokar Allah kuka tinkari saban Allah to ku zamo cikin shiri ku zamo cikin shiri amma kuma duk irin bala'in da ake ciki wallahi idan da al'umma za su koma su bi Allah ba maganar fadace-fadace, ba maganar sace-sace, ba maganar zinace-zinace, ba maganar ƙaryata dokokin Allah. Maza su koma su riƙe amanar mata, mata su biyayya ga maza, ƴaƴa su biyayya ga iyaye, kai saurara ka ji, sarakuna su zama masu adalci. Duk wani abin da yake nau'in zalunci babu shi, duk wani abin da Allah ke so an bi shi. Wallahi tallahi Allah zai canza mutane su samu sauƙin rayuwa. Amma fa in ka har ba a koma ba to a zamo cikin shiri bayan gangami akwai labari duk wannan masifin da wannan barawin da ake gani wallahi ba a ga bala'i ba akwai bala'i na zuwa ai kun ga Allah ji kan ran aljamala a lokacin da suka tafi duk ire-iren wannan bala'o'in babu su sannan ba a san wai a kama dan adam ba a kai shi daji a daure a ce sai an bada kudi ba a san a zo a tadda al'umma haka kawai suddenly ka sa al'umma gaba kai ta kisa kana halibi da bindiga kuma bayan kai wannan to annacin anan garin kuma ka koma wani garin ka je kai a dare daya ka je ka kashe mutane sama da 50 ku yi umumi kawai ku je ku ta kisa kaga da ba a san wannan duk wannan bawalawin ba a san su ba amma yanzu sai ka kana taya sai ka je ka tada gawa ta dan adam kar kai tunanin wata dabba ce ta zo ta kashe shi a dan adam ne dan uwan shi kuma so yake ya ci so yake ya sha so yake ya arziki so yake ya ji dadin rayuwa Allah ka kiyaye Allah ka tsare mu albarka annabi da alqur'ani muna fatan al'umma ayi kokarin gyara halaye to kaji Allah subhanahu wataala ya ga mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙiƙa mun aiko manzanni na gabaninka to tuma mun kama su da matsaloli na cututtuka da yaƙe-yaƙe an yi haka ne ko za su ƙasƙantar da kai za su yi tawari'u su dawo su zo su bi dokar Allah falawla izja'ahum ba'suna dan menene lokacin da kamun muna balbalin bala'i ya zo musu suka samu kansu cikin yanayi na kuncin rayuwa ta darauna suke koma suna ƙasƙantar da kai su yi ta kiran Allah to kuma idan Allah ya yaye musu me yasa suke koma cikin mugun aiki walakin qassat ulubuhum
kawai karkas dada karka raga sai dai zukatansu ne suka bushe wazayyana lahum shaytanu ma kanu ya'malun shedan ne yake kawata musu irin abubuwan da suke zama suna aikatawa Allah ka kare mu sai qur'ani kuma ya sake ce mana yaya falamma nasu ma zikru bihi fatala alaihim abwab kulli shay usamodibo Allah subhanahu wa ta'ala ce falamma nasu ma zikru bihi lokacin da suka manta da abinda ake musu wa'azi da shi da abinda ake musu gargadi da shi dare da rana dokar Allah ce suna ji amma sai suka kunna uwa wa'incan suka manta da abinda suke ji na dokokin Allah Allah ce mu kuma shirye muke fatahana alaihim abwaba kulli shay'in sai muka budo gare su kohohi na dukkan komi karkai tunanin wai na rahama nan a'a tunda zukata sun bushe ana saban Allah ma'ana muka budo gare su kohohi na bala'o'i daban-daban kuna cikin wannan kuma sai aga wannan ana cikin wannan sai aga wannan bala'i Allah ka kiyaye mu ata idza farahu bima utu har suka kai suna alfahari da abin da ke gare su ma'ana alfahari da dukiya alfahari da mulki alfahari da lafiya alfahari da kasar ku ce alfahari da garin ku ne alfahari da unguwar ku ce ku za amma haka kuna alfahari da wannan shi yasa Allah ya kama ku da bala'i Allah ya ce to wannan suna cikin haka akadanahum baktatan sai muka kama su amame fa idahu mublisun lokacin sai suka zama abubuwan da za a matse kuma da aka matse su ba za su iya kucewa ba sai qur'ani yake ce mana yaya fa qul adabir liqaumil ladzina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin fa qul adabir liqaumil ladzina zalamu Allah ce sai muka datse kokuwar kan wa'annan azzalimai Allah ka kiyaye mu Allah karka samu daga cikin azzalimai walhamdulillahi rabbil alamin godiya ta tabbata ga Allah mahalicin kowa da komi Allah subhanahu wataala ka samu dace Allah ka ba mu cin nasara qur'ani yake karanta mana cewa yaya ulaitum ila kallahu sam'akum usamodibo wa absarakum wa katama ala qulubikum man lahun ghayru llahi yatikum bi unzur kayfa nusarrifu llayati thumma hum yasdifu Allah subhanahu wa ta'ala ta qularaitum ku ba mu labari in akhadha llahu sam'akum idan Allah ya rike jinku yayi ku duka kurame shin wai akwai wani wanda ba Allah ba da zai taimaka ya kawo ji ya samu ku babu shi wa absarukum idan ya maida ku makahi duka dip da maza da mata da yara da manya kowa makahu kai ta laliban ina baki rija take ka jawo ruwa kai za ka je ka gina masai ku zo ku kora salam ku yi komi direba makahu ka san wani mawaki ya ce wai kondastan nata makaho wane ne nata makaho to za a ce direban trailer makaho na ƙananan motoci makahi na manya makahi duk manoma makahi da komi a yi shuka yanzu akwai wani wanda zai kawo muku gani ba Allah ba wa khatama ala qulubikum ko kuma sai Allah ya rike zukatanku kawai babu wani mai hankali da matan da mazan ba wani mai hankali idan Allah ya ga dama yake tambaya ya muku haka mutanen duniya kai ba hankali uwa ba hankali uba ba hankali mata ba hankali ƴaƴa ba hankali duk sadda matarka ta bata ma rai da karar mu ice kana kasa wani daga can sai dauko adda ce adadda ce shege ya miki amfanin ta sai ba hankali taballa da gudu tana neman ceton ran kanta ta nihi gida uban yace ya akai yace kashe ni zata yace ya kashe ki mana shege ya miki amfanin ki ana bugu ita ma uwa ta dauko ta bariya ta ce ku buji wurin kan a gama duka babu hankali duk daye ne duk abinda akai duk daye ne wai ku auna
ku da hankalinku yanzu da Allah ya baku hankali idan Allah ya jarabce ku da haka shin wa za a samu wanda ba Allah ba ya kawo hankali ya samu ku to anan abin dubawa anan abin cewa sarkin da ya samu ku ji sarkin da ya samu ku gani sarkin da ya samu ku hankali wannan sarkin shine mai alqur'ani gaskiya shine ke cewa ku yi shi ke cewa ku bari kuma ba wai in yace haka ba wai ya more muku wani in kuka bi yadda yake son wallahi za ku je ku tada rayuwa mai dadi wanda dadin bai karewa har abada gaskiya ne wai sarkin da ya mu irin wannan baiwar ka duba ka gani yau in ya jarabce ka sai dip babu ji wallahi ko America ba inda ake sai da na'ura ta ji a sau a sanya maka in ya ga dama ya tsiyaye ruwan idan ka na ganin ga idan kana kiftawa yace haka nake so in ganka wallahi duk likitocin in za su taru jiddibar da za a yi baka gani yau ka auna ka gani nawa ne ka ba Allah ya baka wannan nawa ne ka auna nawa ne ka ba Allah ya sanya maka ji to dubu wani abu guda dubu mahaukaci dubu mahaukaci ba sallah ake ba yanzu yanzu sai ka ga dangi a taru sai a ce ai wani ma ya kamata a mai dinkin sallah ku diba yadi mai kyau ko ku diba shadda mai kyau ku dinka mai bayan kun dinka mai wallahi tallahi ana sa mai rasalla ko aje a mai aski aiwa ne ne inda uwa ka san ita uwa ba ta ba girma gabanta tana iya kamo shi ta sa sabulu da soso da ta wanke shi tas ta dauko kayan shi ta sa mai ta dauko hula ta sa mai da komi ita a wannan lokacin ba ta ki ba a ce hankalin shi ma ya dawo kamar kowa to yana itiya da wannan sabon kayan billahi alazim cikin bola ya tsugunne tsugunne kai ana iya bada tuwo yace in ya rage kawai dauki kawai ya tura cikin aljihun shi kawai a rika gegege sabon kayan ne yace sabon kayan wani na sallah ne kawai na ruwan shi me ba hankali ka kaddara misali shi fa yana iya zaunawa inda ya zauna ya tashi ba takalman shi wannan hular da kuka gani yana iya sanya shege a cikin kwata ma ya nitsa ta juya ya juya ce wanke abin shi zai saboda mai ba hankali to ka kaddara kai duba ga irin baiwar da Allah ya ma da hankalin da jin da ganin da rayuwar ba ko kwandala ka bashi baka ba kuma ya tsare maka yau wani na can an wayi gari wani abu ya faru an dauka an kai shi na bisa garin asibiti ƙarya yake ranar ya tashi ce bare ya koma yadda yake wani na gida ya kare sai dai ai talla talla ko hitsari da ya wallahi sai dai an daga shi in yana da wata bukata da ta wuce hitsari sai dai an kama an daga shi in ko ba daga sai dai daga nan wurin yayi shi amma duba kai bai wanda Allah ya ma ya tsare ma wai shine wannan sarkin yazo ya ce ma ga yadda nake so ka ce a wai anya ko azaka cikin masu hankali malam tala akwai ko mahaukata da yawa ba haka sun hankali wallahi akwai mahaukata gaskiya Allah ya sauke Allah ka sa mu dace mu je zuwa gani na kofar sauri manilahun da kyau haka nake so in ji gaskiya ne shin wai abin tambaya yanzu akwai wani Allah ne ba sarkin da ya tsara irin wannan ba wanda ba Allah ba ya ti kumbi zai zo muku da ɗaya daga cikin wannan in yi salwanta unzur sa'ido kai kallo saurara kaifa nusarifu layat irin yadda muke jujjuye ayoyin musamman hum sannan su kuma mutane sun kuma suna daƙirarwa abinda muke so ba shi suke so ba abinda muka ce su bari ba su bari abinda muka ce su ba sa yi kuma so suke mamu su yadda suke so shin wai Allah ke jin tsoronka ko kai kamata a ce ka ji tsoron Allah in dai akwai hankali tare da kai to ya kamata ka dawo ka ci gaba da bin Allah yadda ya kamata gaskiya ne Allah kai mu lakira da imani mu je zuwa Qur'ani qul ra'aytakum ilatakum azabullahi usamadibum bagatatan awjaratan hal hulaku illa alqawmul zalimun qul ra'aytakum kai ku ba mu labari ku zo ku gani kai bayi Allah na magana da masu hankali in atakum azabul lahi idan azabar Allah ta zo ma bayi bagatatan amame sai da ku kwanta kawai sai ka ji gidanka ruwa
wuta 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 kamar kohojira sada za ku fito zauren yari hesilin dake ciki ya kamo har yayi yari kohojira kuma wuta ta yi cikin gida sai da kuka ji makauta ana ta jama'a ko taimaka raqaqam raqaqam ana taka kwano ana ku bude suna ciki shine bagatata Allah abinda ba za to ba tsammani kai ku kwanta suka ji ɗakin kai yayi gub da wuta ba a yi to bar shi bari mu yi abinda kake ji ko kake gani tunda wasu garuruwan su an yi kawai sai da aka zo aka kwanta yanzu hakan nan jiya naji ana maganar wani yanki nan yamma sai da aka ji ana sallar idi kawai yan bindiga suka zo kai ka san ka wannan ai halbi ba kuskure ne kai ka alaji dan adam kamar dan adam malam dan adam mugun dabba to ka duba ka ga yanzu ɗan uwan mu masallaci fa masallaci yanzu sun haramta musu sallah sun nace suna gani duk wanda aka yi magariba to shikenan kowa sai ya kama gaban shi magana isha'i ku zo ku hadu kai bai sun gama sai wani lokaci kuma da isha'i da asuba an yi announcement cewa to gaskiya kowa ya zauna gidan shi ya rika yin abin shi idan kai can kai da makocinka in kuna tare ka ce wani zo mu yi sallah ko kuma ka shige cikin gida ka sai mata ka koyi yaro lami sallah kawai alhaji sai kuna zaune ka duba a cikin masallaci kawai sai a zo a tare wani kwance-kwance cikin masallaci ya fara kwa-kwa na ita wa ce ko kashe a ci gaba da korawa kawai a ce hau mashin hau kai ma hau hau kai ma wannan kai ma hau wannan su ebi na iba su runtuma mu ne za su runtuma mu wuta ko su ce mintin kuma an ta yin fa kenan har yanzu suna san Allahu akbar kaga baka tatan kenan kake shi yanzu abin da ya faru Kano ana sallar asuba kaga shi ma wannan ai baka tatan ba wanda kowa ya saki jiki an shiga masallaci an kabar ta sallah ana cikin karatu ana ta sallah shi kuma dan ta'adda ya zo da fetur kawai ya watsa ya watsa ya watsa he boom ya saki wuta shi fetur din an watsa shi duk ya gaure masallaci an buga wuta shi ma da yaji bala'in ya saki jarkan nan wurin bakin da ya dankara da gudu wuta na cin shi kaga baka tatan kenan Allah ka kiyaye Allah ka tsare mu Allah shi ansa ya al'umma musulmi mu kiyaye Allah mu kiyaye Allah Allah ba abokin wasa bane ba hakiki au jaharatan ko kuma gaba da gaba kana kallo kawai mutun yace yau kawai ma haka da bindiga in ka tara hannu dai ba maganan abin zai ba in ka ruga ba tsare me zaka yi ba in kai ma giya ba ji zai ba ko kana cikin mota kuna guje 180 sai da ka dauki overtaking na mota dan gwatan narke da siminti can kuma ga irin manyan manyan tifofin nan sun narko kasa kana daukar overtaking sai ta ka tabbatar dam mota tari da ta nihi tifa in kayo nan mota dan gwata 30 in ka sab ka shalda rame ne kuma ka hada baka tatan kenan kana ji kana ganin bala'i ga yana Allah ka kiyaye amin to shine abinda Allah ke tambaya wancan bagatatan wannan kuma aujaharat ko kuma ahili kuna gani shin wai dukka abinda ake tambaya da bala'in da zai zo kana bacci ya lullube ka kawai sai dai ka ji ka kiyama da wanda kana gani kawai kai ka san lahira ce za a kuma ka tai lahirai shin wai abin tambaya hal yuhlaku wa zai halaka ya asara innal qauma zalim sai mutanen suka zama zalimai kai saurara ka ji nan sata an sace Allah ya baka ita ka dage kawai ka je kamar Allah aiki kai tsaye kai da bala'i yazo baka tatan da wanda zai salwantar da ranka kana ji kana gani duk in yazo kai baka da asara gaskiya ne ka gane karatun ko baka gane ba sake rawuriya amma misalin da sai ka gane to shi ma'ana mumini duk abun da zai zama ya salwantar da rayuwar shi wannan ace shine nasila tahiyar shi ko ya gani bai gani ba dide ne kana zaune wani yazo kawai da ice miƙe kawai narka masa kanka kawai shikenan ka baje ko kana kwance kawai wani ya take wuyan yace yanke shi
ko a zo da makamai ai tabugunka ai hikarinka a kashe ka in dai da imani wallahi tallahi ba kai asara gaskiya ne amma kaga ba imani Allah ya sauke Allah ka kiyaye mu Allah shi amsa wa ma رسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين مجدوا فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون وما نرسل المرسل الله يجيب وما نرسل المرسلين بما أيكو منزني با بما أيكو أن أيكي با إلا مبشرين ومنذرين سيدسي بشارة ga masu aiki kyakkyawa akwai aljanna wa munzirina su yi gargadi ga masu mugun aiki akwai wutar jahannama faman amana duk wanda suka yi imani wa aslaha suka gyara halayensu fala khawfun alaihim wala hum yahzanun Allah ya ce babu tsoro na za su tahiya lahira din ranar da kwanan su ya kare wala hum yahzanun kun ba za su yi bakin ciki ba na sun tara abun duniya ga mata ga ƴaƴa za su tayi sabashi Allah ya ce za su yi haka gaskiya ne kai mumini dan gata mumini dan gata ka duba ka gare ka tara ga gidaje ga harabobi ga filaye ga gonaki ga dabbobi ga kudi a bankuna ga kaya narki a shaguna ga mata tantsan tantsan inji wani mawaki kai kana ji kana gani malaika zo ce to zo mutu duk kudin dake account dinka Allah ce wallahi ba za ka ji tsoron ta ya ba kuma ba za ka yi bakin ciki ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un zuna duk wannan baka yin haka amma fa ka kaddara idan da duniya ne sai aka ce ka sawo trailer ka hada ta naira miliyan nawa wani da kasa-kasa na da miliyan 30 zance to kadara miliyan 30 ka hada trailer miliyan 30 sai ka je ka sawo kaya sama da naira miliyan 600 mota kace kayan ka ne ina fata an gane kawai ana zawwa wata kwana an dauko kaya sabuwar mota kaya an narko kawai malam ana yin kwana nan sai motar nan ta dare regeja sai bam bam duk wa'annan tankunan da ke akwai narke da mai sai suka baje sai wuta ta tashi da motar da kayan suka kone kurmus kai ka ce baka yin bakin ciki eh dole kai bakin cikin abun ka shiga damuwa sai dai kawai ai ta baka hakuri a ce wannan al'amari ai ta hakuri Allah kyauta gaba Allah mai da alkhairi kana amin ana ce ma Allah mai da alkhairi kana amin amma da ka tuna sai ka jiran ka bai ma dadi ba to amma ranar tashin alkiyama za a karbi ranka ka tara sama da wannan abubuwan sai Allah ya ce baka bakin ciki saboda mi aljanna zaka kuma kalaman da za a ma wallahi ba za su bari kai bakin ciki ba gaskiya ne saboda mala'ika na zuwa wurin karbar ran cewa da zuwa makai makarbar ran amma na farko Allah ya ce mu ga mu Allah ta kafu wala ta hazan kana ji fa ba shi kana ji ce ina ji abinda yasa ba ka jin tsoro ba ka bakin ciki Allah ya ce mu muka bushara da aljanna yau aljanna za ka kwana aljanna za ka kwana ishi ace kai wane yace yi diba ha gani kaga masaukin ka can diba yan mata aljanna kana nan salaf sai a zare ran kai Allah kai mu haka amin ace kana kallon mata a zare ma rai ta aljanna na'am eh ba kana kallon mata a asibiti ba tana sore eh baba sore sore a kara mushi ruwa ana a ba irin wannan ba malam tala Allah ka kai mu lakira da imani mu je zuwa gani na kofar sauri الذين كذبوا بآياتنا سوكما يا زعي يمسهم العذاب بما كانوا يفسقون والذين كذبوا بآياتنا وإن سوك قريتا دا آيو من جل تعالى يمسهم العذاب عذاب الله ذات شاهيس بلا إزي شاهيس بما كانوا يفسقون سبو دا پاس انتي هتا عمرنا الله مودب قل لا أقول لك
الله سنن كما ولا اعلم الغيب ولا اقول لكم اني ملك سيتي اتبع الا ما يوحى الي نعبدي الا يستوي الاعمى والبصير نعم افلا تتفكروا الله سبحانه وتعالى ياتي وانذر بي شيني قراتي منكم قل لا اقول لكم kace ni ban fada muku ba indi kaza inullahi na'am ban ce muku taskar Allah na hannuna ba inji Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala a'lamu al-ghaiba yace ni ban san gaibi ba Allahu akbar kaji manzon Allah yace ni ban san gaibi ba gaskiya ne wani wuri yace walau kunta a'lamu al-ghaiba yace lasta kasartu min al-khairi wa ma massani su'u inana kaji manzon Allah sai san gaibi ba Allah ka samu cika da imani wala aqulu lakum inni malak da dai muke ko wala a'lamu al-ghaiba ni ban san gaibi ba wala aqulu lakum inni malakun ni ban ce muku ba ni malaika ne ba in attabi illa ma yuha ilayya ba na bin komi sai abinda akai wahayi gare ni qul gaya musu da babban murya hal yastawil a'ma wal basir makaho da mai gani sun zama daidai to har abada mai imani da kafiri ba su zama daya afala tatafakkarun me yasa mutane ba sa tintintini Allah samu daga cikin masu kyakkyawan tuntuni karamin a ɗaya ko biyu lokaci ya taho wa zarbi allazina yakafuna an yusharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'un la'allahum yattaqun wa anzir bihi ya rasulullah kai gargadi da qur'ani kina bihi din haka yake allazina suwa'innan da za a gargada su ne wa'inda yakafuna an yuhsharu wa'inda suke jin tsoron a taro su ila rabbihim zuwa ga Allah mahalicin su laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'un bai zama gare su ba suna da wani masoyi ko mai ceto din ba Allah ba la'allahum yattaquna mai yuwa ko za su ƙara yin takawa su ji tsoron Allah mu dubba ina labari lokacin sallah والعشي يريدون وجهه أما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتدردهم فتكون من الظالمين الله سبحانه وتعالى ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه يا رسول الله تو ما الله دي yayi nashi ya gama gaskiya ne billahi alazim yanzu karatu gare mu yake kuita hakuri malamai kuita hakuri akwai bata rai akwai takeici akwai abubuwa da dama kana tare da almajirai sai dai kai hakuri saboda wani in ya karto ni bala'in alazi kuma ka zo abun ban takeici kaga wai kana renan yaran nan shekara 1 shekara 2 shekara 3 har shekara 4 wai sai ka ga ku kai Allah dai biya Allah saka malamai da alkhairi wai uban yaran nan fa ba zai iya zawwa wani wallahi akare dan shi ka karantar da shi alqur'ani daga alifin hayya'un daga a har z amma wai zaka ga alaji ba zaka iya anhwanar da malami sama da abin da yake darajar 10,000 ba har dan kai sauka qur'ani wallahi akwai su 10,000 wallahi har yaron yazo ya karatu ya sauka kai dai tsakaninka da uban kace anhwanin shi na naira 10,000 ba kuma kai yaron ya samu alqur'ani ya samu tarbiya ya san darajar iya yayi komai amma kana yin wani abu sai ka dace to haka ake yi eh shi yayi woman shi eh dake awa bala Allah da sauki Allah ya biya ku ta hakuri malamai ai tai Allah ya ce kar
ka kori wa'annan da ya da'u na rabbahum bil gadati wal ashi yuriduna wajha in dai almajiri ne kar ka kuskura kai hakuri kale shi amma fa akwai sharadi makaranta ta zama tana da doka idan aka kawo almajiri ko yazo da kanshi neman sanin littafin Allah ya san yadda zai bauta ma Allah sai yazo yana luwadi da almajiri ku kori shege ku kore daga ciki kar ku bashi ciki sai zama yana zuwa yana lalata da ƴan mata ko yaran cikin makaranta ko wani wuri ya zama na cewa yana wannan aikin ku kore shi ko ya zama da cewa yana yau sace-sacen kayan mutane ku kore shi duk wani abu mai nau'i na laifi wanda za a kawo yaro da shi to ku zauna da shi kai malami ka zama mai basira ka bincike shi akwai abin da yaro zai yi na wauta wanda wani zai iya zuwa ya amfani da shi ina fata an gane ya amfani da yaron ya tura shi to wannan sai ka yi zama mai tahziri ka ja kunne kuma sai ka zama mai zama da almajirai duk akai akai duk wani abu mai hadari ka rika nuna ma yara kar mutum ko da wasa ka zo a ce a tura ka gida a ce an yi kaza ko da wasa a baka abu irin wannan a ce zo je ka kai wuri kaza ku yi hatara da wannan abubuwa ku yi ta taka tsantsan to wannan kuma yana da kyau in yaro ne sai a ja kunne a nuna mishi to wannan abubuwan laihi ne amma mun gano cewa abun nan ba laihin ka bane ba amma an kama shi da shi an kama shi da kira uban shi dama yanzu akwai tsari ba ka kawo yaro ko ka santa ma mutum kawai kama gaban ka zo ina uban shi je ce uban shi zo ka kawo shi da kanshi har da ayyana abu yanzu ka tura yaro makaranta boko kawai kace mai je kai malaka abin su ka rika zuwa eh ki sai karatun Allah ko kira shi saboda in wata matsala ta samu ga lambar waya shiga ko mi kira shi lalla muna son ganin ka makaranta to ai yanzu ka wani ta yace is kokari ka zo gobe muna son ganin ka akwai mutum a kira shi to kaji ga abin da ke akwai kaga danka nan rike nan kai da abinka Allah ka samu cika da imani ma alaika min hisabihim min shay'in game da binciken ayyukansu ba ka da ruwa balantana tsaki kowa duk abin da ya nashi ne wa ma min hisabika alaihim su ma in za a yi binciken naka ya rasulullahi ba su da ruwa balantana tsaki kowa abin da ya aka tashi za a saka mai da shi gaskiya ne fata dardun kana kore su fata kuna min azzalimin nan za mu kwana sarka lalazim wannan fasara kowa ya santa malamin ta an ce wani zamu yayi garin baki yayi bakin kaza ga abinda muka fadi ya zama daidai Allah ka saka mu mulada wanda aka yi kure saboda karancin ilimi Allah kai mana gafara Allah ka yarda da mu Allah ka yarda ibadun mu Allah ka samu gama da duniya lafiya matan mu da ƴaƴan mu Allah kai musu albarka ka albarkaci zuwa muka sa karshen mai kyau fitintinu da masifofi balawun da ke bayan kasan Allah kan maganin su marasa lafiyar mu gida ko asibiti Allah basu lafiya masu lafiyar Allah kara amince mu da ita ƴan kasuwar mu masu jari ga hannu karami ko babba Allah ya bada ciniki mai albarka masu neman jarin Allah shi bayar masu cewa mu roke ka akan bukatun su Allah ka san bukatar kowa dukkanin mu ka biya mana bukatun mu na alkhairi Allah ka rangwanta mana ka kawo mu karshen matsaloli ka ba mu ruwa ka ba mu damana mai albarka ka sa albarka cikin rayuwar mu Allah subhanahu wataala ka yalwata mana arziki ka ba mu kudi masu yawa ka ba mu kudi masu albarka mara mutala cika da addu'a inda ka roka Allah shi karba mana bismillahir rahmanir rahim rabbana zakirna لنا ولي إخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربي اغفر لي وارحم وأنت خير الراحمين يا رب العالمين آمين.